Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan secondary school kashi na 7. Sannan yake a cikin ofis ɗin shi, hannun shi da kidawa yana ta faman chatting, hankalin shi kwance. Gani an turo mishi wani sako da wata sabuwar namba wacce bai santa ba. Da har kamar ya share sai kuma ya fasa. Duba yayi bidiyo ne har guda biyu aka turo ta nambai. Tunanin zuciyar shi ta fara yi. Waye kuma ya turo mai bidiyo? Ga dai shi dai ba a ce komai ba, iya bidiyon kawai aka shiya. Sai kuma ya fito daga wajen saƙon ba tare da ya buɗe bidiyon ba. Abin da yake ya ci gaba da yi cike da nishaɗi, sai dai kuma zuciyar shi na cin tunanin bidiyon da aka tura mishi. Kowa ya oho, sannan bidiyon me ya ƙunsa oho. Haka dai zuciyar shi ke ta faman jero mishi tambayoyi waɗanda ba shi da amsar su. Gani ya kasa samun sukuni akan bidiyon ne. Hakan ya sa ya koma nambar yana buɗe bidiyon kawai. Da sauri ya tashi tsaye bayan ya gama kallon bidiyon yana faɗin what? Da ƙarfi ya faɗa. Da sauri ya shiga bidiyon don tabbatar da abin da idanun shi ke gani. Ruby ce ta da wani saurayi suna ta fama tsotsotsin bakunan juna kamar wasu mayu. Gani ya saurayin ya cire mata riga, wanda ta na halittar ƙirjinta suka bayyana a fili. Da sauri ya fito daga bidiyon ya shiga ɗayan. Ɗan ma dai Rufi ce, sai dai wannan karan ita kadai ce take magana. Tana mai faɗin, yanzu ya yake so na yi da rayuwata, idan har wanda zan aura ya gane cewa ni ba budurwa ba ce. Kuma me kike so na ce? Mai, da wani ba kike so ne mishi bayani, sannan da wani ido zan dubi iyayena. Iya abin da birin ya kunsa kenan yanke. Da alama ba ita kadai ba ce, ita da wacce ta yi bidiyon suke magana. Lambar da aka turo mishi sakon ya shiga kira, sai dai kuma kwata-kwata har lambar ta gama ringin ba a ɗauka ba. Sake gwadawa a karo na biyu, nan ma dai ba amsa. Zama yi dama gaba ɗaya jikin shi babu ƙwari, bandarawa babu abin da jikinsa ke yi. Wannan watsatsiyar yarinya ce za ta zama matar shi kuma uwa a wajen 'ya'yan shi? Lallai akwai gagarumar matsala kenan. To amma kuma kai ma fa abin da kake aikata da 'ya'yan wasu kenan. Wani sashi daga zuciyar shi ya bashi amsa, ai dai ni namiji ne. Wani zuciyar ta sake bashi amsa. Tashi da sauri da har fita daga cikin ofis ɗin, gaba ɗaya ran shi da kuma hankalin shi a matuƙar takule. Inna, ko yau ba za ki ba ni niƙa ba ne in je in kai? O ni yaso, Indo, ke da kullum sai an yi faman tafiya wajen niƙa, ke ce yanzu da kanki ke so ki kai? Anya babu wata ƙasa. Ni fa ina babu wani abu. Kawai dai na yi ƙawaye ne a can, shi ne nake so na je mu yi wasa da su. Kuma yanzu kin ka ai ba na daɗewa, da wuri nake kawo niƙa ba na kai magarba kamar ta. Ko? Gaskiya ne, yanzu fa da wuri kike dawowa ba kamar da ba. Sai dai da haka tafiyar taki tana yi tana shiririta. To ba mai niƙa ba ne ya ce in dinga zuwa da wuri sai mun niƙa in dawo da wurin. Kuma fa har da sauri ta rushe bakinta, tana da kashe da mai niƙa ya mata. Kuma me, na ji kin ɗauko magana tiren kuma kin yi shiru, me ya faru? Ba kuma ina, dama so nake na ce miki rannan matan mai niƙa har ta yi min ta bani na ci. Kuma to ai shi kenan, in tashi mu je na zuba miki niƙan, ki je ki kai. Na ji maka babban kicin a zaure yana ƙoƙarin shigowa gida. Haka ina ta zuba mata niƙan, ta tafi ciki da farin ciki, saboda ta je mai niƙa ya bata jela yau ma ta saɗe. Tenuwa da ya yi ta shekaran jiya da ta sha. Tana tafiyar take faɗin, lalle ma dole ne ina ta dinga iwo a rado. Irin wannan daɗi haka da abin fitsari take da shi. Amma don ƙarya, shi ne ma wata ce min wai zafi ne lokacin da aka kama ta ita da lagwali yana sa mata abin fitsari. Shegiya ashe ba ta son na ji daɗin ne. To wallahi tallahi Allah ya kama ta. A wallahi ne ma yanzu kullum zan dinga bawa mai niƙa yana samu, saboda daɗinta. Gashi kuma in dinga bashi na shanu na yana sha min. Allah akwai daɗi. Ganin ji ta kawai an rufe mata ido, sannan an ɗaga ta sama. Baki ta buɗe tana shirin ihu.
nan ma ba dama saboda toshe mata bakin da aka yi. Cikin duhuwar gona suka kai ta suka ajiye ta. Da sauri ta buɗe ta tana shirin kurma ihu. Habu ta gani tsaye a gabanta, sai abokin shi Musa. Habu, wannan wani irin wulakanci ne, a ce ina tafiya za ku wani ɗauke ni kamar ina tsana, kuma sai da kuka ga na fara girma salon ku tozarta ni. Malama dakata, ba ma son hauka a nan wajen. Musa abokin Habu ya faɗa, yana mai zaro wata yar ƙaramar aska da ƙugun wandon shi. Idan kika kuskura kika mana iyo ko kuma kika faɗa ma wani abin da za mu miki yau ɗin nan, sai na yanka miki makogwaro da askan nan. Na shiga uku ni inda kinda. Kashe ne za ku yi? To me ne muku? Ni dai gaskiya ku bar na tafi. Kuna ganin niƙa zan cin da kai, me niƙa yana cin yana jira na. Kina ɗauka da wasa muke ko? Allah ya sa ki faɗa mu na abin da za mu yi miki. Wallahi sai mun yi gunduwa da naman jikinki. Shikenan na ji ba zan faɗa ba wallahi. Ko ina ta ba zan faɗa muwa ba. Ki ma faɗa, yanzu ki bakunci lahira. Maza cire hijabinki da kuma rigar da ke cikinki. Da sauri ta hau cirewa, kamar yadda suka ce. Indo sarai fata da kunya, sai dai tana tsoro kamar farar kura. A yako nan da nan suka yi arba da matasan nonuwanta da suka fara fitowa suka kyau da kuma ɗaukar hankali. Abinka da farar fata, gashi dama mai niƙa ya fara ba su taki. Sun ƙara kyau, sun da girma. Zamu Habu ya kusa da ita, tare da kai hannu kan na shanin nata. Da sauri ta lumshe ido, saboda yadda yake faman shafawa. Daga bisani ya sa ɗaya a bakin shi ya hau tsotsa. Shi ma abokin nashi, gudan ya kai baki, suka hau sha. Kowanne yana shan ɗaiɗai. Wani irin daɗi ne ya lullube ta, saboda yadda suke tsotsa mata na shanin nata. Yayin da take jin daɗi, hakan ya sa ta sa hannu ta fara shafa musu kai, kamar wasu ƙananan yara. Daga can take faɗa, dama wani shanu na kuke son sha, shi ne kuke tafa man tsorata ni. Ta ni da kun faɗa min tun wuri, da ba mu tsaya kai ta da faɗa ba. Da sannan a hankali zan ba ku sha min. Ni ma ina so a sha min saboda daɗin da ke ji idan ana sha min. Yanzu haka saurin da kuka ga ina yi, mai niƙa ne nake so na je ya sha min. Ka san Allah Jabir, ba yadda za in aure mazinaciya. Haba, abin ai sai yawa. A ce ni aikata zunubi ita ma aikata zunubi. Yau hauka ake yi. Wani kallo abokin nashi ya bi shi da shi, sannan ya ce da shi, haba abokina. Wani zubin wallahi kai kamar ba waye ba. Ka gafa abin da kake faɗa. Wanda abinka, ai kai ta baka lalin sisin yin da abin da ka ga dama ma a gidanka. Idan za ka biya buƙatarka, da ba sai ka je hotel ba. To yanzu kuwa a cikin gidanka, ba mai ce ma da me, kai abin da ka ga dama. Kana hauka ne Jabir? Karuwa zan kai gidana? Tukunna ma so kake asiri na ya tonu? A san halin da nake ciki ko me? To bari ka ji, wallahi ba da ni za a wannan shashancin ba. Ina fatan ka gane. Gaskiya kana da matsala. Ina kai ka amma kana dawowa. Banda abinka, kai da kake da bidiyo a hannunka, wanda wannan bidiyon za ka yi amfani wajen samun damar yi duk abin da kake so. Kamar ya, ban gane abin da kake nufi ba. Ka ga malam, bari ka ji. Kar ka kuskura ka nuna mata cewa ka san tana bin maza, har sai ranar da ta shigo gidanka. Sannan za ka nuna mata, tare da ka shaidin cewa za ka fata wa iyayenta. Daga nan shi kenan ka gama da ita, ba ta da wani sauran abin yi. Domin idan abin ya fita, ita ma ta san sauran. Kuma fa haka ne abokina. Daɗina da kai kanka yana kawo ta wallahi. Ai ni da duk ban yi wannan tunanin ba. Kuma ka san ba na son rabuwa da babe ina, saboda sun haɗu. Dariya Jabiru yana mai faɗin, wannan shi ne kawai, amma da gaba ɗaya ka bari kanka ya kulle. Wai mene na gaba? Na gaba ɗaya kin yi tsuru-tsuru, ko dai saboda auren ya zo ne? Jamsi kenan. Ke dai wallahi kin cika abin haushi. Kina wani abu kamar baki san halin da nake ciki ba. Bayan duk ke ce sila, bayan ke ce sila komai, amma sai ki dinga wani janye jikinki. Kamar ya ni ce sila kuma rufi. Ba na son shari. Shin ni ce ne maki dole ko tilasta ki ne? Da za ki wani dinga cewa ni ce sila. Amma ai Jamsi, da ba don ke ba, da duk wannan abu ba zai taɓa faruwa ba.
Tunda ai sai da na ce a'a, amma kika wani nace wai akan ban waye ba. Awwo! Yanzu kenan laifina yake gani. Wato laifinki shine yake so ki ɗora min kenan. To da na ce baki waye ba, shi kenan sai na ce lallai sai kin yarda. Yanzu Allah misali idan na ce ki faɗa wuta sai ki faɗa kenan ko? James ya isa haka. Dan Allah yanzu dai ki taimaka ki sanar min mafita. Wallahi ina cikin matsanancin tashin hankali mara misaltuwa. Ban san ya zan yi ba. Dududu sati 3 ne ya rage min kawai yanzu. Ke kanki baki san yadda zaki ba, sai ni kike tunanin na san yadda zaki. Au, dama baki shirya wa irin wannan ranar ba, kika fara? Ai dama ita bariki a langero ce, wanda bai iya ba shi take kwaɓinwa. Ni yanzu ma kin ga Abuja zan wuce. Sai dai idan na dawo ma haɗu. Dan ba lallai bane na samu halartar zuwa bikinki, saboda zan kwana 2 a can. Haka zamu da ke Jamsi? Ki taimaki rayuwata. Wallahi idan iyayena suka sani, wallahi na shiga uku. To ni kam dai gaskiya yanzu, Rufi, ba ni da wata mafita da zan iya baki. Amma ina ga idan na je Abuja na samu wata mafita, zan kira ki in sanar da ke. Bye. Da ƙarshe magana na mai ɗaga mata hannu. Daga Hamsu ta sa kai, daga haka James ta sa kai, ta yi waje abinta. Ba tare da tausayin halin da Rufin za ta shiga ba, ko kuma take ciki a halin yanzu. Kwanciyar Rufi ta yi a wajen, kuka mai ƙarfi ya kwace mata, mai matuƙar taɓa zuciya. Sosai ta shiga da na sanin Jamsi cikin rayuwarta. Tabbas, Jamsi ta ce silar lalacewa da kuma tarwatsewar rayuwarta. Da a ce kashe kai ba laifi ba ne, da tun ta daɗe da kashe kanta. Kiran sallar magarbar da aka yi ne ya sa ta tashi da ciki babu ƙwari a kuma saɓule. Ta lallaɓa ta yi alwala sannan ta yi sallah. Tana nan zaune, tana azkar. Nana ƙanwarta ta shigo da gudu tana faɗin. An rufe da kayi can an kawo, masu laifi sun kawo. Kin ga kayan da aka kawo ko masu yawa? Wallahi kowa cewa yake ya Ibrahim ya yi ƙoƙari kuma wai kin yi ƙoshi. Ai wata iriyar faɗuwar gaba ce ta ziyartar mata. Dandanan ta fara haɗa gumi. Shikenan na shiga uku na lalace. Ya abin da ta iya furta kenan, saboda ɗaba kiɗin miya da ta yi. Tabbas aurenta ya zo tunda har laifi an kawo. Nana kuwa ganin kamar yayar ta ba saurara ta take ba, ya sa ta tashi kawai ta yi wace abinta. Ta koma cikin 'yan gida suka ci gaba da kallon kayan lefe. Dauka amarya na kure tana kuka. Da kyar iya sallar isha'i, sannan ta kwanta ba tare da ta nemi abin da ta sa a cikinta ba. Sosai tunani cinkushe mata kwalwa. To ko dai na fara mai gaskiyar abin da ya faru. Kar na kunyata su bayan biki. Wani sashi daga zuciyar ta yi mata wannan tambaya. Da sauri kuma ta girgiza kai. Ina, amma tana da hawan jini. Kar na yi abin da zai ɗaga mata hawan jinin nata. To ko dai na fara Abba tunda shi namiji ne. Na san zai fi amma dauriya da takewa. Idan kuma zuciyarsa ta buga fa, ki ce me? Wani bangare daga zuciyarta ya ƙara nanata mata. Ayyo Allah, na shiga uku ne Rufaida. Yanzu ya zan yi da rayuwata kenan? Ina zan sa kaina in ji daɗi? Ko kuma kawai na haɗa kayana na gudu daga gidan nan? Tabbas idan kika gudu, za ki bar wa iyayenki abin gori da ma 'yan uwanki a unguwan nan. To ni yanzu ya zan yi kenan? Ammi ce ta shigo da tun ɗaza ke ta fama magana, amma Rufaida ta lula duniyar tunani, ko janta ma ba ta yi. Wannan dalili ne sa ta ɗaka mata duka. Firgitai ta dawa daga duniyar tunanin da ta yi. Daga irin da ta ce ta ga Ammi tsaye a gabanta, hakan ya sa ta sashi zaune da sauri tana faɗin. La Ammi, yaushe kika shigo? Allah kwata-kwata ma ban je ki ba. To dama Rufaida ya za a ki ji ni? Kin tafi duniyar tunani. Yanzu gaba ɗaya kin ɗauki wata tabi'a kin yafa a cikinki. A'a mai ba haka bane. Ba abin da yake tunani bane wallahi. Kin ga dakata min. Ni mahaifiyarki ce. Duk wata damuwa ni ya kamata ki dinga faɗa mawa ba wani ba. Me ya faru? Auren ne ba kya so ko akan me? Saboda na lura tun daga lokacin da aka fara magana auren nan kika zama haka. Ba komai Ammi. Kawai dai ina tunanin rayuwar da zan shiga ne a nan gaba, da kuma yadda zan yi rayuwa da mutumin da ban saba da shi ba. In dai dan wannan ne ki kwantar da hankalinki. Ibrahim mutumin kirki ne, sannan
ya san ya kamata, ina tabbacin zai kula da ke sosai da sosai. Shikenan zan cire damuwar ta insha Allah Ami. Yawwa, Allah ya miki albarka kin ji? Ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Wata mahaukaciyar dariya ta yi ta raba kafa a saman titin. Tana mai faɗin, lallai ma yarinyar nan. Tana tunanin zan farta ne haka? Cap, ashe ma hauka nake. Ai wallahi sai na hana ta jin daɗin rayuwata. Shi ma mijin nata sai ya dawo a tafin hannuna. Sai na sa mata ciwon zuciya, wallahi yadda ta yi min sai na mata. Don duk wanda ya yi min kankara sai na mai na itace. Me na ta tsaya? Ta shiga tana mai faɗin ya kai ta Zurot. A bakin wani gida ya ajiye ta, gidan ba wani babba ne sosai. Bayan ta sallame na ta shiga cikin gidan. Sallama ta yi, sai dai babu kowa a tsakar gidan. Na haka ta tura kanta cikin ɗaki. Wani saurayi ne zaune, daga shi sai gajeren wando sai riga singlet. Yana ta ƙara sama hazo da karen siragarin da ke bakin shi. Ga talabijin sai faman yi take. Zama ta a kusa da shi tana faɗin. Yau aka kawo lefe. Sai dai ban ga alamar shi gayan ya faɗa mata ya san abin da take aikatawa ba. Saboda gaba ɗaya a tsorace take da auren. Nisa yana faɗin, kar ki damu. Ke dai bakin yi abin da yake so ba. Na haka sai ki barta ta ƙarata. Ko iya raba ta da budurcin ta ma da kika yi, ai ya isa. Sannan kuma ga tsoro da kika cusa mata a cikin zuciyarta. Ji, ba za ka gane ba ne. A duniya babu bacin da na tsana sama da ganin Rufai da cikin jin daɗi. Yadda na ɗanɗana ɓacin rai da damuwa. Ita ma so nake ta ɗanɗana fiye da ninkin nawa wallahi. Da yanzu me shirin ki na gaba? Tunda wannan already ya riga ya kammala. To, ma sauraro, kun ji dai an fara zuwa ko? In na fahimta Jamila Jamsi ɗaukar fansa take. To me Rufi ta yi mata da har take ƙoƙarin lalata mata da kuma ruguza mata rayuwa. Sai a tara a shiri na gaba don jin yadda ta ka a cikin labarin da muke kawo muku mai suna 'yan secondary school. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shanan channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwan kawo wannan channel tamu sai ku danna mu subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarshen ɗa. Domin ya dinga sadar ku da sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wannan bidiyon ga abokananku da ke wasa da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba kuma section kamar da muke kawo muku. A huta lafiya.